a basu domin a taimaka musu. Yawanci haka ake, saboda haka an baki ne domin taimakawa, saboda haka zaki iya amfani da shi. Wasu kuma suna karɓa ne in sun hada su ce za su sadaukar, amma kuɗin sadaka ga mamaci fa ba addini bane, ko ba a cikin addini yake ko abu ba, kawai dai tausayi ne yasa wasu suke badawa domin taimaka, ko kuma a ce gashi a yi masa sadaka. Saboda haka ko ki yi masa sadakar kamar yadda wasu suke cewa, ko kuma ki ci biyan da kika yi da shi duk ɗaya ne. Masha Allah. Wannan ta ce salam, gaskiya mijina muna soyayya sosai. To alhamdulillah. Kuma ya bani ina masa addu'a yar mu daya. Sannan ta ce mamanta ne ya yamutse kuma mijin yana so, dan Allah me zan yi? To wannan addu'an maganin nonon fadarsa ake kullum hana ciki dai na rubuta zancen nonon nan. Ana yawan faɗar shi abin hayayyawa mata dai kowa. To akwai abubuwa da yawa na gyaran nono kashi amma bari mu dan faɗi abu guda ɗaya. Idan mace tana son nonon ta ya tashi ya cicciko ya yi kyau, sai ta samu gujiya. Kun san dai gujiya irin busasshiya, amma ana aunar da ita kamar da ake aunar da gyada aya, haka ake aunar da ita. Sai ta samu gujiyar ta misali kamar gwangwani 4. Idan ta samu gujiyarta kamar gwangwani 4 ko kuma gwangwani 6, sai ta samu alkamarta ita ma kamar gwangwani 6, sai ta samu farar shinkafarta ta tuwo ita ma kamar gwangwani 6. Idan ta same su, sai ta samu wake kamar gwangwani 2, wake na dafa abinci, sai ta hada, sai ta kai inji a nuko ko kuma ta bayar a daka mata. Idan zai yiwu a daka, idan ba zai yiwu ba ta bayar a nika. Idan aka nika za ta shanya ta bashi ya bushe bayan an tankade, saboda idan aka bashi a abin da aka nuko zai iya lalacewa. Yawa to sai ta ringa dama kunu. Idan tana dama kunun za ta ringa zuba madara da sukari tana sha. In tana so za ta ringa sha sau 1 ko sau 2. Wannan haɗin yana da matuƙar kyau. Za ki iya sha ko sau 2 a rana, safe da yamma. Za ki iya sha sau 1, yanayin da yadda kike so. Yawwa yana da kyau sosai, duk mata da ta yi wannan za ta bada labarinsa. Masha Allah. Wannan ta ce salam malama, ina muku fatan alkhairi. Dan Allah maganin kurajen fuska nake so, pimples. Kuma dan Allah kurajen yana da nasaba da sanyi ne? Kurajen fuska yawanci ba sanyi bane. Pimples yawanci zaki ga sha'awa irin ko mace ko matan ma aure suna yin sa, amma dai ana cewa ko sha'awa tana kawo wasu, kuma a ce ko girma. Wasu kuma zaki ga halittar su ce haka, zaki ga da kuraje na fuskar. Za mu ba da haɗin maganin kurajen fuskar sabulu hakan Allah ya yarda. Wannan kuma ta ce na haƙura da auren saboda kullum a haka ake. Subhanallah. Na Allah antin mu ki taimaka mun daga ɗanwarki. Insha Allah ba za a zauna a haka ba, ta neme ni a waya. To me wannan tambaya kin ji momi ta ce ki neme ta a waya. Wani yana son kulawa daga matarsa, za ki ga ita ba kawai auren, daga zarar sun san junansu sai su fita daga ran juna. Haka ne, saboda rashin sanin haƙƙin aure a matakin musulunci. Sosai kuwa, rashin addini ba da rashin ilimin wannan, gaskiya ne. Abin da ka faɗa haka yake. Wannan kuma ya ce salam, gaskiya ƙarya ce take yawo, za ka ga budurwa tsaf a titi, amma bayan aure sai ka ganta ƙazanta, daga miji ya nuna mata sai ta nuna ba ta so. Daga Abubakar DYJ. Haka ne, kuma ƙazanta tana ɗaya daga cikin abin da take taka rawa wajen ba za su ringa wulakanta matan. Ka fita waje ka ga mace kwas da kwalisa, an ci gayo, ana takawa da kyar, ka zo gida ka tada taka burtsinsin ba kyan gani. Ba dole a wulakanta ki a kalle ki a yi tsaki a tofar da yau ba. Kin ga yawanci matan ne suke janyo wa kansu. Yauwa da Allah mata a ringa gyara, ana kula da kai, ana wannan haba. Ai ya kamata ku ringa gyarawa da Allah, a ringa tsafta, ana gyara komai. Tsafta an ce tsafta da tsaftar jiki da tsaftar gida da muhalli da ban daki da makwanci da ko ina ita ce tsafta. Yauwa. Wannan yace salam malama, wallahi matan yanzu duniya kawai suka sa a gaba. Idan miji ba wani abu yake da shi ba, kare ma ya fi shi. To akwai irin wannan matan wasu, amma akwai mata wanda su dama in ma ba mai abin duniya bane ba za su aure shi ba.
wasu kuma ya ga suna ladabi suna biyayya kamar siwa miji sujjada saboda sun ga yana da shi yana saka musu bakin aljihu, amma abin takaici abin kunya kamar magana da muka yi kwanaki ne ranar da aka ce mijin ya shiga ko ya samu karaya arziki ko ba an kore shi daga aiki to ranar kuma zai zama da shi da babu wulakanci da abu shi kenan. Gaskiya akwai wannan. Allah ya gane da irin wannan matan kuma Allah ya sa su gane, Allah ya sa su daina. Amin amin. Wannan ya ce ta ce salam malama, matsala ta shine yau wata na 4 da aure amma hankali na bai kwanta ba saboda mijina matafiyi ne, baya nuna damuwarsa a kaina, ga ciki ji nake yi zan iya rabuwa da shi, amma dan Allah a ban shawara. Yanzu abin tausayi ko watan ta 4 yarinya kai ma ka riga ka aure ta amma ka tafi ka bar ta ga ciki kuma baka neman ta. Ai a lalace ko ba za ka dawo ba idan kullum za ka bata kulawa ta wayan nan za ka kwantar mata da hankali. A lalace ka kira ta safa rana dare da daddare ma lokacin bacci ka kira ta ka taya ta hira har ta yi bacci, maganganun soyayya masu daɗi, na yi kewarki, na yi misin ɗinki, ina ma muna tare da sauransu. Da ba za ta yi complain ba, kullum za ta kasance cikin kwanciyar hankali da jin daɗi. Amma a ce ka tafi ka bata kenan abin da zaka kai ta riga ta samu ciki dama abin da kake nema kenan, ai wannan ya riga ya zama cuta. Gaskiya baka yi adalci ba wallahi, ba wasu mazan ba su da kirki wallahi, abun ba daɗi wallahi. Allah ya kyauta. Amin. Wannan ta ce malama ina da ciki wata 9 amma nono na yana fitar da ruwa, ba matsala? Ba matsala, ana yawan samun haka. Wasu matan ma marasa cikin ba cikin amma kuma ba shayarwa suke ba kuma nonon su zaki ga yana ruwa. Wannan ta ce salam malama, da yawa namiji ne ya ce da yawa laifin mata ne, wani zubin idan mace ta samu ciki sai ta fara wulakanci tun ba idan ta ga mijin yana da bukatarta ta wajen kwanciya ba, shi kuma idan ya gaji sai ya fara ramawa. Allah ya mai da ku gida lafiya. To amin amin. Haka ne, ai su mata in suna da ciki sun zama a lallaba. Mata suna da ciki a lallaba ne, in ka ce laifin mata ne ba zan karya ba, dariya ma ka ban. Ai duk mace mai ciki a lallaba idan ta fara wulakanci tana da ciki tana fara dauta kalmuka ka fita, in an jima sai ka dawo. Duk fusa duk namijin da ya san abin da yake da wani fada da haushi da me in mace za ta tana da ciki ba a tanka mata, za a mata uzurin wannan cikin. Da fatan ka fahimce ni. Yawa wannan ma ina ga ai ya kamata ki sami lokaci kamar su yan samarin nan ma masu auren nan kin ga bu san wannan matsala. Za a mata uzurin wannan ciki. Shi irin su namijin da yake da mace fiye da ɗaya da dama an yi fushin zai ce to ya haƙuri cikin ne na sani, to amma shi wannan yan samarin nan soyayya kawai suka sani, shi bai san wani in an yi ciki da matsala ba. Yau sai kiga ana ta mutuwa, shi wannan buƙatar ta kwanciya kawai ya ɗauka ita ce auren, to ita kuma in cikin ne ya zo ba ta buƙatar komai a duniya, ko kanta ma ta tsani kanta. To kuma in ya zo da buƙatar shi ya ga yau ya zo gobe ya zo sai ya ga ai kawai wani sabon canji ta zo, ba zai ɗauka wannan cikin ba ne. Ya kamata dai ki sami lokaci mazan sai a ɗan musu a wayan musu da kai ta wannan, ba wai wulakanci ba ne, a yanayin cikin ne yake haifar da wannan abu. Gaskiya ne. Ina ga wannan tambayoyin namu sai dai mu bar su a haka gaskiya. To shikenan, faɗa mana lambobin waya. Na waya ko? Ki faɗi lambobin waya sai a buɗe sai a amsa zuwa lokacin da kafin lokacin 070 faɗa lambobin 40 40 40 78 070 40 40 40 78 sai 070 40 40 40 32 070 40 40 wannan shine wanda za a yi kiran waya, layin waya. To bari mu ba mata tsarabar mu ta yau kafin mu fara daukan waya. Aka ce ki dafa zogalen ki, ruwan da kika dafa zogalen zaki tata a kofi, ki sa zuma cokali 5 ki shanye, ƙarin ni'ima da jin daɗi. Ruwan rake kofi 1, ruwan kankana kofi 1, ruwan jiƙaƙƙiyar aya da aka markaɗa aka tace kofi 1, ruwan kwakwa kofi 1, zuma cokali 5, a haɗa a gauraya a dinga sha. Ƙarin ni'ima jin daɗi. Yawwa mace da take cewa bushewa dinnan bushewa suna yawan turo wannan suna turo wannan. Ruwan inibi kofi 1, ruwan markaɗaɗɗiyar gwanda kofi 1, ruwan rake kofi 1,
ruwan ruman kofi ɗaya, ruwan kankana kofi ɗaya, zuma cokali 5, a gauraya a dinga sha. Ki markaɗa rabin kankanar ki a blender, ki juye a abin juyewa. Gwanda ki ma ki markaɗa, ki juye a kan markaɗaɗɗiyar gwandar taki kankanar ki. Sannan ki markaɗa ayabarki mai kyau kosasshiya guda 6, ki zuba kan wannan markaɗaɗɗiyar kankanar da gwanda. Ki zuba dakakken garin cikui da dabino wanda kika daka guda guri ɗaya, sai ki zuba su kaman cokali 6. Sannan ki zuba madarar ruwa gwangwani 2 a kai, ki juya. Wannan haɗin yana da kyau, zaki iya sha ke da mai gida, zai muku amfani. Amma za a sa kankara kuma yana sauran lalacewa, za a sha shi kamar lemo juice, amma sai dai a sa shi a fridge, baya wuce wuni ɗaya. A wuni ɗayan ma ya kasance yana fridge. Ruwan kwakwa kofi 1, ruwan madarar ruwa kofi 1, ruwan markaɗaɗɗiyar aya kofi 1, ruwan markaɗaɗɗiyar ayaba kofi 1. Ki haɗa ki gauraya ki dinga sha. Idan baki da halin yin wannan abubuwa, ki kasance mai shan nonon saniya mara tsami, ki kwara masa ruwa kafin ki sha, wato ki farau ɗinsa, shi ma yana ƙara ni'ima da jin daɗi. To kin faɗi lambobin waya ko? Na faɗi lambobin waya. Yawwa. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Alaikum assalam. Malama mai muku fatan alkhairi. Yawwa, muna amsawa. Hakika wannan shiri da kuke yi yana faɗakar da mutane, kuma muna jin daɗi yadda ya kamata. Da fasiri mu ce Allah ya saka da alkhairi, domin hakika daga fara wannan shiri zuwa yanzu adadin mutanen da suka faɗaka, musamman yan uwa maza da mata matasa, wallahi ta dalilin wannan shiri sai dai a ce san barka. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara muku karfin gwiwa. Alhamdulillah. Ya sunan mai magana? Ta katse. Salamu alaikum. Hello? Salamu alaikum. Ina magana da Umar dan Zabuwa. To sannan kamalan Umar. Mu babu abin da za mu ce da wannan shiri sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. To amin amin, nagode. Mu ba mu san da wannan matsala ba, duka wata na 8 kenan da yin aure, ni ban san da wannan matsala ba wallahi, sai ma kin ji ko? Alhamdulillah. Wallahi tallahi sai dai mu ce Allah mai da malama gida lafiya. To amin amin malam Umar. Allah ya saka da alkhairi. Amin, to shikenan, mun gode. To ki kuma faɗar lambar wayar. Wani kiran ne ya shigo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Barkan ku da yamma, ai lafiya. Lafiya lau. Abdulkarim dan Zabuwa. To sannan kamalan Abdulkarim. Gaskiya dai mu ce Allah taimaka, musamman wannan shiri da ake sadakar da matasa masu aure, saboda irin wannan matsala tana faruwa gaskiya da yawa. Haka ne. Wallahi kuma wasu dama ba san da irin wannan matsalolin ba. Gaskiya. Haka ne. Sai Allah bai da malama gida lafiya. To amin, mun gode. Na gode da dan Zabuwa. Yawwa, to mun gode. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malama ne miki fatan alheri. To na ansa. To tambaya ta, kina tare da Abdulmajid da Nkuye ta bangare. To ka daga murya malam Abdulmajid. Ha? Ka daga murya. Kina tare da Abdulmajid da Kabunkure ta bangaren gidan Marke. To malam Abdulmajid. To tambaya ta nan, idan mace ta samu ciki. To wai sai kiga tana yawan bata mijinta rai, wannan ne yake sa haka? ai wannan dama yawanci neco ne na mata masu ciki, za ka ringa ganin su ciran su a ɓaci haka, yawanci haka suke. Yawanci za ka gani, yawanci dama duk masu ciki haka suke. An ce yawanci saboda cikin da aka samu, ga bakan magana, ga fushi, ga ɓacin rai, komai a zafafa za ka ringa ganin su. Kawai uzuri ake so a ringa yi musu, ai ta haƙuri da su. Ana haihuwa za ka ga abin ya wuce. Wato Abdulmajidu sabon garin Kunkure gidan Marke. To malam Abdulmajid, wai ina yan uwan nawa ne? Mata ne, ban ji su ba, suna ina mata? Yau shi waya hayo ba mace ɗaya ta kirawo mu? Hello?
Salamu alaikum. Yau wato alaikum assalam. Ina muku fatan alkhairi, Fidausi daga Ofar Kabuga. To mun amsa Fidausi. Yawwa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ba na jin ku. Salamu alaikum. Barka ka dai. Lafiya lau. Ku ringa daga muryar ku. To Malam Abdullahi. Allah ma babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi ko Allah ya mai da ke gida lafiya da gida abokan. To amin amin mun gode. To Allah isa. To mun gode. Yawwa. To. Salamu alaikum. Alaikum assalam. Ina gajiya. Alhamdulillah, ki daga muryarki. Yawwa. Ya sunanki? Ai, ki gaya mana sunanki. Ina Amatu daga rijiyar zaki. Amatu daga rijiyar zaki. Okay. Baki ji shi daga farko ba? To ai ina jin ana maimaita shirin sai dai ke. Sai ki tara, ina jin ran Juma'a an dai ba wannan ba, ana maimaita shi, ina jin ran Juma'a karfe 6 zuwa 7 na safe. Yawwa. Allah ya tsaya. Amin amin. Amma nace ba? Ni dai da zawara ce ba da aure kuma na ce da san ƙara yin auren ba. A'a za ki ƙara, me zai hana? In Allah ya yarda yanzu alheri za ki gani in kin aure. Lokacin auren ya yi ki mun magana, ba abin da za ki gani. Kuma ke ma haƙuri, a yi haƙuri a gyara hali. Shi ma kuma Allah ya baki mai kyakkyawan hali. Yawwa, mu ne miki fatan alheri. Yawwa. Amin ya rabi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Yawwa, mun amsa. Ya aiki. Alhamdulillah. Ina ta ji suna ta shirye-shirye. To. A gungun da duk injiniya da ke shekarun Kambura. To, ka yi sauri, lokacin namu yana gabatowa, muna jin ka. To malama, na ji wani go yana mace mai ya kawai sai ka garanta yana faɗi sauransu. Kuma ta dama ai sun gaji haka, mafi yawanci ma za ki ga ba wai lallai sai mace mai ciki ba. Yan matan mu ma haka kawai sai ka ga wani zubin sun canja ma. Ai dama halitta ce, su ma mazan wasu haka kurin zaka ga sun zo ko sun da daga kasuwa. Kuma ai haka yanayin yake. Ba mazan ba matan duk haka yawwa, to sai ai ta hakuri da juna. Abin da yake faruwa da kai ne a cikin ita zuciya ba ta da kai. Yawwa, gaskiya ne. Abin da aka yi ma ka boye shi a cikin ya ba ka bayyana shi ba. Gaskiya, to ai ta hakuri, ai ta hakuri. Yawwa, Allah. To mun gode malam, yawwa. Salamu alaikum. Aminu wa alaikum salam. Yawwa. Kai ne na ƙarshe, lokacin mu yayi. A gurguje ba? Isauri a gurguje, lokacin mu yayi, kai ne na ƙarshe. Ina magana da Abdu. Za ku saurari shirin. Hello? Hello? Yaya? An gama? A rediyon aminci da shirin sirrin mata, a rediyon aminci shirin gyaran mata, ina maza ku kara so kuma za ku fahimta.